ga kamar ka ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. Subhanaka ya zal mulki sarki na malicin ko ina, shine sarki mai dauke da a cikin babarsa ilana. Yaya kan girman sa ne kai ko gode masa dole ne, sarki mai yadda ya so a san da ya so ba tare da ya gaza ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. Allah kai miliyoyin salatai da ba adadi ka dado su ma a gurin sarki babban gwani abban surgayya da fadima ali da saba asa da su girman su yasa aka san da su da abadan su ba a yanzu da addinin ma bai kai gaci ba. Ya shaka matijani mai tijani a babanmu ne da shak bazalla ajiyali bagadadi mai sanmu ne. Na zo a gaban kanar sina wasu baitoci zan zayyana, ya shak barhama a zamanin ga wali bai yi kamar ya kai ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. Kafin na wuce kuma kofar gida na girma yau zan kwankwasa, na ɗau wasu baitoci na adayar da gunku na zo in karasa. Idrisu fa bai da kamar ku ne, lamarinsa dukansa gare ku ne. Umma ai min wata kyautar da ni da kaina ma ban san da ita ba. Assalamu alaika abin yabo annabin rama babban gwani. Assalamu alaika adan nubuwa cikin mabiyanka a sadani. Assalamu alaika cikar rabo ya wanda ilahu yake yabo, duk wanda ya bar manzo ya kama waninsa kamar bai kai gaci ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. Wallahi ma'aiki ni ina son ka soyayya daga zuciya, ya tsaga jikina ya bu bargo yana yawo kan jijiya, tamkar ya fasa mini zuciya dan jinsa nake ya zagaya. Tsantsar kaunar ka ta sa nake ma yabo ba wai na kai na yau ba. Ni ina rasa mama izan faɗa a cikin ƙaunar ka Muhammada, dukkan magana in zan faɗa sai na riska Allah ya faɗa. Shi ya fara yaban ka abin yabo, sai masu yabo suka ma yabo. A cikin jerin mabiyan ka manzo ka sa hakara ba ta bar na can ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. Amma innaka la ala khulqin azimu, Allah ne ya yi ma yabo. Kai yabo ya riske abin yabo, ga yabo kuma ga mai yin yabo. La sharika ga Allah kar ayi, in ka fara ka shiga laulayi. Gashi ba a raba shi da annabi cikin shahada dan ba a farrage ba. Yan ana magana a gaban annabin mu sauti kar a dago shi sam, wanda du ya daga to du ayyukansa za su tsaya tsayuwar alam. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti da nabiyukum, kuma faɗin Allah ne ba wai faɗi na yaran nan Idrisu ne ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. Ya adara ma da isar ka kowa ya samu isa ya arufi, wanda du ya taho zai zo ga Allah a dole ka yi masa kashafi. Ni isar ka ta yi mini lamuni, san ka ne ka cire ni a razani. Wallahi ma'aiki in ban da kai ganin Idrisu ba za a yi ba. Mun tashi muna wani gangi na rayuwa ne ya sirkin Ali, tuban mu ga Allah mun dan fare ga kai ya annabi munzali. Ya ci manzanni mursali na gaban dukkan mai hankali, ba wanda ya zo da bukata gare ku har ya wuce ba a ban shi duba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san ban ga kamar ka ba. To ina da bukata ya annabin mu sai a yi mun dan Fadima mazkura bintu abiha ya sibqatul lana na mukarrama. Duk sanda na zo ni fagen yabo ka saka na zano babban rabo, ya zamo duk wanda ya ganni kai yake tunawa ba ni ko da dai ba.
ko mulki zan roke ku ba, a daɗe ne yawan shauki ya zamban da ku kowa ban san shi ba, suturar ku ku yi mani da'ima, da yawa a gare ni su sallama, duk sanda na yau magana akan ku kusa ba ta sauka a manhaji ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san banga kamar ka ba, haka zalika na rauni karfafe ni kan lamurana sayyadi, duk abin da na tunkara kan na ishi a mun da mujaddadi, a gare ni a zambar gwarba na tsaya dusan da na rankwafa, kuma kar da madina ta yanke a koda yaushe ce ta zuwa kariba. Rasulallah duka ayarin nan a duba in shababu ne, da yawa yara ne masu shauki da umarni a yabanka ne, burinmu yabanka ya zagaya a cikin jama'ar mu ya kewaya, ko mutum ko aljan duk wanda ya ji kar ya wuce bai rausaya ba. Abin yabo na ya kai rilwara sarki san banga kamar ka ba, yanar zan sa aya a begen da na makaɗa munawwari, sunana ne Idrisu Tayyabu Hausawa kuma sha'iri, dan yaro ne a fagen yabo kuma mai neman babban rabo, a gari na Kano nake zuro da Hausawa ban kai ta cikin gari ba.